To assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Aminu Suraju, kamar yadda kun ka sani. Yau na zo muku da bayanai ne da kuma update dangane da Ruby akan KYC da kuma wallet. A gaskiya mutane da dama suna yin Ruby amma kuma ba su zuwa su je su mining ɗin shi lokacin da ya dace. To har idan kana yin Ruby lokacin mining ɗin shi yayi baka je kai ba, to zai tsaya ne har sai ka dawo ka yi clicking ɗin shi, sannan zai ci gaba da counting kamar yadda kuke gani. Zai ci gaba da harbawa, zai ci gaba da harbawa. Ina fatan kun gane. Sannan kuma idan referral ɗinka ba sa zuwa su yi mining, to gudun Ruby ɗinka kai ma zai yi ƙasa. Za ku ga idan mutum bai da referral yana samun 0.7 ne misali. Bari in ƙara muku bayani, duk da dai na yi bayani dangane da wannan dashboard ɗin. Shi wannan dashboard ɗin kamar yadda kuke gani, wannan bari muku indicating. Wannan shine Ruby ɗin da nake haƙowa a duk second da sauransu, iya nan gurin. Nan kuma total Ruby ɗin da na samu ne. Nan kuma daga ƙasa bari in nuna muku, daga nan gurin shi kuma shine adadin Ruby da nake da shi, ma'ana darajar shi wadda suka buga mai, lambar da suka buga mai na dala. Mun ga dala 2,368 misali. Dalar da nake da ita a wannan Ruby 400 da wani abu, zan samu dala 2,000 misali a yanda suka sa, inda har yanzu ba su fitar da shi a kasuwa ba. Wannan kenan. Sai kuma daga ƙasa nan gurin ga 15 nan, wannan shine yawan Ruby inda nake samu a 24 hours kamar yadda kuke gani. Ina samun 15.3, inda referral ina za su dawo ko da yaushe su rinka mining, to zan fi samun sama da haka, saboda mining ina zai rinka sauri. Ba wai za a rinka bani wani kaso ba, a'a, sauri zai rinka yi. Second ɗin nan zai rinka harbawa da gudu, shine zan rinka samu da yawa a rana. Nan kuma shine darajar dala, yana ƙwaya 15 ɗin yana da darajar dala 84 dai kenan. Sai kuma wannan shine mutane na waɗanda suke active, wannan kuma yawan referral ɗina, wannan kenan. Sai kuma abu na gaba shine wallet. Wallet, idan ka buɗe wallet, suna yawan sa mana talla yanzu. Wallet, idan ka buɗe wallet kamar yadda kuke gani, akwai lokacin da za ta kulle ma kamar haka. To idan ta kulle ma kamar haka, dole akwai inda wannan kiyakiyan nan da kai saving da wanda kai downloading kamar QR code da wani passphrase da kuma hash code ɗin nan, to zaka je ka aje su a Gmail. Na yi bidiyo akan yadda za ku aje shi a Gmail ga wanda bai san yadda zai ba. Ku tabbatar kun aje shi. In dai ba ku aje wannan ba, aka ka riga kai KYC kuma coins ɗinka na a ciki, za ka yi losing ɗin asset naka gaba ɗaya. To dole sai kun kula da wannan abubuwan, wannan QR code ɗin da kuma passphrase ɗin. Downloading ɗin shi za ka taɓa wajen yin, na yi bidiyo akan yadda ake buɗe wallet. Idan kana buƙata ka je ka kalli bidiyon, zan aje muku link na bidiyon a description na wannan bidiyo. Wasu idan na ce na aje a description ba su san yadda za su yi ba. Idan ka shiga description, daga ƙasan title ɗin da ne akwai description. Idan ka taɓa, to za ka ga rubutu. Ba wai rubutun da ka gani shi kaɗai ba ne ba, akwai inda aka rubuta mo. To mo ɗin daga ƙasa za ka ga sauran, akwai sauran rubutu. Wannan kenan. Sai misali idan za ka shiga, za ka ga ta kulle ma wallet ɗin kamar haka, sai ka taɓa ready kamar haka. Za ka taɓa ready ɗin nan. Idan ka taɓa ready, me suka ce ma? Za ka taɓa seed phrase ko kuma QR code ko hash code ɗaya kenan. Idan ka taɓa passphrase, akwai passphrase ɗin da ka yi nan login method ne. Nan zan danna passphrase ɗina a nan gurin, wanda na riga ne saving ɗina, shine wallet ɗin za ta buɗe. Idan wannan hanyar nake buƙata kenan. Idan kuma ba ita nake buƙata ba, akwai inda aka ce QR code. In zan yi amfani da QR code, wannan kenan QR code. Akwai kuma hash code, shi kuma shi ma duk guda uku ne dai, duka sai kai downloading ɗinsa a wajen buɗe ita wannan wallet. Na yi bidiyo, wanda yake da hali zai iya, wanda yake da dama zai iya zuwa je ya kalla. Idan kuma baka da dama, zan aje maka link na bidiyon a description, sai ka je ka taɓa, zai buɗe. Da mai buƙatar tambaya kuma akan Ruby da sauran updates da nake, je cikin
Facebook ya sacin ɗin wannan sunan da na rubuta zai ganni. Idan ya ganni sai mun magana sai an sa mai tambayar shi a can, saboda akwai dokoki a kan wannan platform ɗin kamar yadda kuke gani. Yawwa, yanzu zan yi amfani da QR code wajen login ɗin nan, sai in taɓa kamar haka, zan ba shi umarni. Yanzu QR code ɗin ya bayyana. To yanda za ka yi shine, tunda ka riga ka yi download ɗin shiga inda aka ce choose from gallery, za ka taɓa sai ka je ka ɗauko wannan QR code ɗin, bara in ɗauko shi. Yau kamar yadda kuke gani na riga na sa QR code ɗin, ga yanan wallet ina ta buɗe. Idan kuka kula ga nan ina da rubi guda 2 a ciki, sannan darajar shi ta kai $11 a yanda suka rubuta. Sannan idan na yi KYC ko kuma an samu na saidawa zan kawo muku, saboda kowa ya sai guda 2 saboda KYC dole sai da shi. To idan muka dawo ɓangaren kuma KYC kamar yadda kuke gani ga yanan not verified, ban yi ba, ga yanan. To suka ce complete ownership information over 30 days. Wannan kafin su yi maka wannan tick ɗin na farko dole sai kai ɗau kwana 30 kana mining ɗin ruby. Sai exploit at least 30 ruby, sai ka tara ruby kwaya 30 sannan ya maka wannan. Sai kuma receive invitation from KYC. Shi wannan invitation ɗin su za su turo ma shi, har yanzu shi nake jira su tura min sannan in yi shi wannan KYC ɗin. Sannan za ka aje ruby 1.5 a cikin wallet ɗinka. To guda 2 za ka aje ba 1.5 ba, saboda ya fi, sai ka aje guda 2 a ciki, saboda yana da saurin transaction ruby in za a tura ma shi. Wannan kenan. Nan ne ƙarshen wannan bidiyo. Idan kana da tambaya kamar yadda na faɗi, na aje muku Facebook name, sai ku je ku yi sacin ku yi magana a can, ko kuma ku yi magana a Telegram. Sannan ga mai buƙatar bidiyo na a TikTok zai iya sacin ɗin Aminu Tech. Na gode, ma da bidiyo na gaba.